akwai kuma wata tambaya da ita ma an dame ni da ita. Ni dai ina tunanin su Ali Suwaga da su Cizo Zamani akan wani bidiyo da suka ɗora, shine ya jawo tambaya ta fi 60, wasu a rubuce wasu a karance, gashi nan ana ta zuwa, abin yayi yawa ƙwarai da gaske akan menene ingancin wannan bidiyo, shin ya faru na abin da ya faru tsakanin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, Sayyidina Umar. To ba zan faifayi magana gaba ɗaya ba saboda magana ce wacce take mai ɗaukar hankali kuma mai buƙatar nazari mai yawa. Dan takaicin abin da zan iya cewa shine bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin mutanen Makka da wasu daga cikin mutanen Madina sun haɗu suka yi samu daidaito akan zaben Sayyidina Abubakar a matsayin khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daidai lokacin da Sayyidina Ali ya shagala da iyalan Annabi sun shagala da raɗaɗi da kuma wato zafin rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya inganta a cikin sira, an gaya wa Sayyidina Ali cewa ga Ansaru can da Muhajiruna sun haɗu a Darus Saqif suna tattaunawa akan wane ne zai zama halifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ba za ka je ba? Ce abin da yake gabansa ko abin da ya same su ya ishe su damuwa da bakin ciki rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takaice uzurin cewa abin da ke gabansa shine ya ga yayi jana'izar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bayan an gama wannan sai aka nemi lallai sai iyalan Annabi da iyalan Ali, almajiransa, sai sun yi kokari sai sun yi mubaya'a ta dole ga Sayyidina Abubakar, inda ba su yi wannan mubaya'ar ba. Sayyida Fadima ita ce farkon wacce ta turjiyar kin yin mubaya'a akan wannan. Daidai lokacin da Sayyidina Ali ya shiga cikin ɗaki ya ci gaba da rubutun wancan tafsiri ko kuma wancan alkur'ani da yake so ya tabbatar da cewa ya rubuta. Dan tarihi ya nuna cewa Sayyidina Ali baya fita ko ina har sai da ya kammala wancan rubutu na alkur'ani. To su kuma sun damu sai yayi mubaya'a, saboda idan bai mubaya'a ba za a samu wasu magoya bayansa ba za su yi mubaya'a ba. Kuma ya kagu da ya ga cewa ya rubuta wannan alkur'ani saboda fitinar da take nufin tasowa a wannan lokaci. To gaskiya ne a wannan lokaci abin da ya inganta daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, na nufin tarihi na littafin sunna, ya bayyana ko ya tabbata cewa lallai Sayyidina Umar ya jagoranci wasu sahabbai sun taho gidan Sayyida Fadima da barazanar lallai sai sun tilasta wa Sayyidina Ali da yan gidan gaba ɗaya akan sai sun yi mubaya'a ɗau'an wa karhan ta dole. Wanda a wannan ruwaya da ta zo a cikin manyan littattafan sunna ta nuna lallai ne ya tabbata lallai Sayyidina Umar ya zo da wuta kuma yayi nufin ya ƙona gidan Sayyida Fadima. Ake tambayarsa cewa nan fa gidan Sayyida Fadima ne, nan ne fa gidan annabta, akwai Sayyida Fadima fa a cikin gidan kake son ka sa wuta? Ya amsa da kalmar wa'in, ko da ita in dai mutukar ba su fito sun yi mubaya'a ba to zai banka wannan gidan wuta na ciki duka su ƙone. Za a iya duba al-Imamatu wa Siyasa na Ibn Abi Qutayba, juz'i na 1 shafi na 19 zuwa shafi na 20, ya kawo cikakken bayanin yadda Sayyidina Umar ya fito da mutanensa kuma ya barazanar zai ƙone gidan Sayyida Fadima. A je a duba Tarihul Kabir, Tarihul Tabari, aka duba juz'i na 9 shafi na 186 shafi na 188, shi ma ya zo da cikakken bayani yadda Sayyidina Umar ya nufi ya ƙona gidan Sayyidina Ali akan lallai sai sun yi mubaya'a. Al-Insaf
al-Isab al-Ashraf na Baladuri shi ma ya bayyana ƙaguwar sayyidina Umar lallai dole sai sun yi mubaya'a da sayyidina Abubakar, wanda ya bayi zuwa ga jagoranta wasu samari da wasu sahabbai domin su je su kone gidan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin kitabu al-Musannaf na Ibn Abi Shayba shi ma ya kawo wannan bayanai, cikakkun bayanai, shi ma ya kawo tarihin yadda sayyidina Umar ya barazana zai kone gidan Imam Ali, ya kone gidan Sayyida Fadima da 'ya'yanta Al-Hasan da Husaini, kuma almajiransu da suke ciki. Duka wannan al'amari ya tabbata. Za a iya zuwa a duba Sahih al-Bukhari juz'i na 5 shafi babi na 59 hadisi mai lamba 546, shi ma za a ga maganar da yayi, wacce za a ga sayyidina Ali yaƙi ya je ya mubaya'a ga sayyidina Abubakar, wanda hakan ya bayi zuwa ga fitowar sayyidina Umar ya tilasta musu lalle sai sun yi wannan mubaya'a. Idan ba su buɗe gidan ba ko su yi mubaya'a ba, to zai banka wa gidan wuta. Saboda haka wannan magana ce tabbatacciya gaskiya, wacce ba wani saɓani akan ta a cikin littattafan sunna. Dan faruwa ta faru, gaskiya ne. Wancan ɓangaren maganar kuma wataƙila a karatukan da za mu zo nan gaba can za a iya samun bayanan yadda al'amuran suka faru, amma dai zan tsaya a nan saboda ina ba da amsar ne a gajejjere saboda kar ta yi tsayi. Allah ka sanya albarka a cikin abin da aka samu.